sha karantawa muna maimaitawa, dukkan annabawan Allah ai ba wanda bai da sana'a, kowa na da hanyar neman abinci, amma saboda sun gabatar da addini akan sana'ar ko neman abincin, sai ka ji in ma kana jin tarihinsu kawai sai ka ji addini zalla kake ji, ba wai ba su da sana'a bane. wa ma arsalna qablaka minal mursalin, Allah ce ba mu aiki wani daga cikin manzanninmu kafin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama, face dukkan manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Ashe kenan kaga dukkan annabawan Allah da manzannin Allah suna da harkar neman abincinsu, to amma shi neman abincin shine ke biyo bayan abinda Allah ya dora musu na kadaita shi da bauta. Yadda suka rungumi addini, yadda suka tsaya akan addini, in ana baka tarihin mutum ma ko tarihin wani annabi sai ka dauka tamkar bayi da sana'a, to shi bai fifita sana'ar akan addini bane. Wannan yasa ka ji rayuwarsa addini ya fito ta kota ina. Ko sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce Allah ya siffanta su da ambaton Allah da tsarkake Allah a masallatan Allah. Allah ya ce rijalun, waɗansu irin mazaje ne da suka tsaya akan wannan alkhairi. Sai kuma ya ce la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, saye da sayarwa bai taba ɗauki hankalinsu daga addinin Allah ba. La tulhihim tijaratun wala bai'un, tijara, saye da sayarwa, fatauci, Allah ya ce bai taba shagaltar da su daga ambaton Allah ba. Wa iqamis sala, bai taba shagaltar da su daga tsayi da sallah ba. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa su suka zama haka, ya ce ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, saboda suna tsoron haduwa da wani ini wadda idan duna da zukata sukan jujjuya a cikin wannan inin, shine inin alkiyama. Allah ce suna tsoron Allah. Waɗannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda za ka samu sahabbai guda 10 ka karanta tarihinsu, sai ka ga wani ma kamar kai kana ganin bayi da sana'a. To gashi Allah ya ce su ma suna tijara. Sayyidina Usman babban ɗan kasuwa ne, amma in ana karanta mai tarihin sai ka ji addini zalla. To ba wai ba su neman kuɗi ba ne, su ba su fifita neman kuɗin akan addininsu ba ne. Yau ne za ka samu mutum duk karatun da za a yi na neman duniya ya je ya yi, amma karatun addini ba shi da gwargwadon karatun ɗan firamare. Inda za a tatsi karatunsa na addini, karatun bai kai karatun ɗan firamaren addini ba, amma duk wani lungu da saƙo na duniya ya riga ya shiga ya fita.